Sardauna ne talaba muradin saba na da gudu su mali mai kwana da tsari a ɗaki saba ne da zuwa marafa aje ne in wuce kaduna ni zane in gano su mali mai bayar da tsari da taki. Sardauna ne talaba muradin saba na da gudu su mali kwana da tsari a ɗaki sabani da zuwa marafa aje ne in wuce kaduna ni zane in gano su mali mai bayar da tsari da taki. Sardauna ne talaba muradin sabana da gudu su mali mai kwana da tsari a ɗaki sabani da zuwa marafa aje ne in wuce kaduna ni zane in gano su mali mai bayar da tsari da taki. Ta yana in kira sunan Allah mai yau da gobe ne sarki Allah komai idan ya so shi Allah to babu makawa da sai an yi to babu mai hana shi sai yayi ba shawara bare ka ce a'a ka kaji mai waka ku tafi in bi ku ne mai waka bara mu fara addu'a farko Allah ka mana tsari da ɗan waka ka ɗaukaka ma a cikin waka ka mana arziki cikin waka dan kwado kuɗin waka ba a ce da su kuɗin sata ba ma roƙo cikin waka a koma wula ta sarki na ɗan waka Allah sarkin da yan baka ban cire tsammanin zai bani ba ku shigo da salo na ɗan waka a kai sarki na ɗan waka karamin cikin waka kai za mu gaida malam na gora na baya uba ga ɗan waka ku tafi abun ku yaran waka ina mai tambayar mai takama da mulki ga su fada babba cikin gidan malam mai dukiya da kyawu mai ado ne ga shi da farjini malam sardaunan goron da ma yabo ba ashe tafiyar ba mu kai gaci ba mai ya faru a an ƙara sashi talaba talaban muradin tafi gaba gaba sai kayi talaba sun zo karkashin kasa sai ruwa ko wuta iska ba ta da dabara shi sani sai mai sani jahili baya mulkin dabara a in ba irin ilimin da kai ba waye aka ba sarauta an ka kuma aka ba shi talba malam na goda mai abu bakwai ka ja maka kai mugatan bakwai sardaunan gora mai abu bakwai wuce na gaban ka gatan bakwai talban muradin mai abu bakwai ka ja maka kai mugatan bakwai sardaunan gora mai abu bakwai wuce na gaban ka gatan bakwai malam na goda mai abu bakwai ka ja maka kai mugatan bakwai ja maka kai mugatan bakwai wuce na gaban ka gatan bakwai rike na gaban ka gatan bakwai mai haƙuri a mataki na bakwai mai addu'a a mataki na bakwai masu kuɗi mataki na bakwai mai ilimi mataki na bakwai na gaban ka sardauna a rike na gaban ka kalban muradin ce na gaban ka gatan bakwai sardaunan gora mai abu bakwai wuce na gaban ka gatan bakwai sarki wanda ka kira bakwai
ka faɗi bakwai, ka kai ilimi gidan bakwai, sannan arziki ma gidan bakwai, ka kai hakuri gidan bakwai, komai za ka faɗa bakwai bakwai. Tafiya ta yi tashi nisa kuma jama'a ta yi sanya ƙarfi, talbin murati ta shi fitilar gari a gaishe da gatan bakwai. Kai salonin gora mai abu bakwai wuce na gaban ka gatan bakwai. To ku ja ku rarraba bakwai, sarki mu dai mun san bakwai. In ka ja an kira ka na bakwai, ko arzikin ka ya kai bakwai, ko ilimin ka ya kai bakwai. Inda an kira ka ɗan bana bakwai, ka cika jarumi, Sardauna ya cika jarumin bana bakwai. Kai ashe tana da girma bakwai, lallai bakwai da girma take. Mu je misalin bakwai, sarki da akwai samai bakwai, ga ƙasa nan ya ita ma guda bakwai. Da wafi a ɗakin Allah ga wanda ya je zai yi ne har so bakwai. Safa da marwa a bakwai, ka ji kaɗan a cikin bakwai bakwai. Zancen da daɗi yake ku ja mu je gaba, dore ku ja mu nuna hasken bakwai. Sarki to madawaki Fatiha, ayoyin na ta ci guda bakwai. Ga 'ya'yan annabi musuma in ka kirga guda bakwai. Abdullah, Ibrahim, ga Qasim, Zainab, Ruqayya, Kulsum, ga Fatima ta ci kwadin nasu su bakwai. Ranar kiyama wanda za su shiga inuwar al'arshi akwai yanayin mutum bakwai. Al'imama adalin, sarkin waka imama adalin, da Hausa fa shugaba mai adalci, sai kuma wa abota ta dan Allah, wanda sun ka haɗu dan Allah suka rabu dan shi sun tsaye da soyayya. So kaji mai waka da wanda mace mai kyandiri ta neman ya ce mata inni ya khafullah, sannan ya kiyaye dan Allah, da wanda yake sadaka ta dama hagunsa ba ta sani ba, sannan da saurayin da ya tashi yana kula da bautarsa, da wanda zuciya zai idan ya tuno Allah ya sa kuka. Sannan akwai na bakwai, mai ƙaunar masallaci na bakwai, lura da lokutan sallah ga na bakwai ne kaji. Sannan hailala kalmomin ka akwai guda bakwai, jifan shaidan ma ana yi so bakwai. Sannan an halitta annabi Adamu da yin bude har kala bakwai, sannan jinsi bakwai ne Qur'ani ya ambata wajen gado. Wanda za a bai gado rana kuma akwai bakwai. Ana juma'a a ranar bakwai, surorin da sun ka fara da iza da akwai guda bakwai, gabobin sujada ma guda bakwai. Ana neman daren lailatul qadari 27, goman karshe ranar bakwai. Allah ɗaya cikin Qur'ani ya zo ne a wuri guda bakwai, cikin surori har bakwai. Ina masu ni'imar lahira da duniya ga alamomi, cikin suratul an'am aya 103 idan ka kai, cikin suratul yusuf a ayar 100 nan ma idan ka kai. Allah ɗaya fa akwai a hajji ayar 63 idan ka kai, sannan akwai alkuman aya ta 16 sai idan an kai. Malam a suratul ahzab 34 in ka kai, sannan a suratul shura aya
ta 19 ce idan ya kai. Sannan akwai na 7 a suratul mulki aya ta 14 sarki. Sannan a yasin nan ma akwai mubin guda 7 ta zo a cikin aya 7. Muje kiɗi na 7 mu ɗan ɗaga sauti na 7 sakin kiɗa amarya ta 7. Sannan da akwai sura har 7 in ka san ma'anar suka miki ka zamo malami in ji annabu ka ja guje da labari. Sarki na 'yan waka karamin cikin waka